Assalamu alaikum. Yau za mu koyi bidiyo wanda ake kiran shi whiteboard animation. Whiteboard animation shine bidiyon nan da za ku gani hannu yana rubuta shi, amma ba wai iya a hannu ya tsaya ba. Akwai samfur kala-kala. Ana amfani da wannan application ɗin Benimi wajen yin whiteboard animation. Bari mu buɗe mu gani. Bayan ya buɗe ma ga abin da za ka gani, sai ka zo wajen nan ka danna ta inda za ka haɗa bidiyon naka kenan. Bayan ya buɗe ma sai ya ga wajen nan yana nufin ka rubuta sunan bidiyon naka. Za ka iya rubuta mai komai. Bari mu rubuta wannan new video, sai kuma ka zaɓi size ɗin da ke so, na TikTok ne ko na Instagram ko na YouTube. Mafi yawa dai ka zaɓi na farko zai fi. Sai ka sa create movie, sai kuma ya kawo ma nan wajen. Daga nan sai ka fara abin da kake so. Wannan su ne abubuwan da za ka dinga amfani da su wajen haɗa bidiyo ɗin. Na farko shine sticker, wajen da za ka zaɓi hoto kenan. Kun gan su? A nan za ka zo sai ka zaɓi hoto. Duk wani hoto da ke so yana nan. Kun gan su ko da inda ka shiga. Na biyu kuma text, wajen rubutu kenan. Sai ka rubuta sai ya ga ya fito. Sai na biyu background, in kana so ka canza kala daga farin nan ko ya koma blue ko ja ko ma dai menene. Kun ga ya koma ku? A nan ake canza duk kalar da kake so sai ka zaɓa. Sai kuma shi hannun da ake zaɓa. Kun gan shi ko kala-kala gashi nan. Duk wanda ya ma sai ka zaɓa kai amfani da shi. Sai kuma music, shi kuma wannan shine wajen sa kiɗa. Bayan ka gama in kana so ka ƙara ka ɗan sa kiɗa a bidiyo ɗin naka. Nan ka yi recording kai tsaye. Wannan kuma ka ɗauko daga wayarka. Bari mu fara haɗa bidiyon yanzu mu gani. Amma kun san duk sanda za ka yi bidiyo ka tabbatar kana da tsarin bidiyon da kake so ka yi. Ka riga daman ka shirya shi a ajiye. A komai daman sai ka shirya shi ka ajiye da abin da kake so ka yi. Sai ka zo ka shiga sticker. Daga nan sai ka shiga nan add image ɗin nan. Shi ne zai kama duka hotunanka. Daga nan sai ka zaɓi wanda kake so. Bari na zaɓi na farkon nan. Kun gan shi ko? Daga nan sai ka zaɓi ɗame wadda kake so ka mai. In ƙarami kake so, in duka kake son shi. Kuma za ka iya rage shi ko kuma ka jujjuya shi. Kun gani yana jujjuyawa? So shi kenan in ka haka. Ko kuma ka sa flip ka juya shi baibai. Kun gani? Duka za ka iya yanda kake so. Sai ka shiga crop, sai ka kama nan wajen. In kana so ƙara mai girma za ka iya shiga nan. Kun gani ya ƙaru? Za ka iya jan shi. In ka danne shi ka saita shi inda kake so. Sai ka sa yes ɗin nan wajen good. Ma'ana ka gama kenan. Ko kuma nan wajen tsawon lokacin da kake so ya tsaya, ko ka rage mai ko ka ƙara. Ma'ana saurin shi kenan. Kun gani na gama kenan. Yanzu sai na zo na ƙara rubutu a kai. Duk abin da nake so na rubuta sai na rubuta. Misali, daman na riga na yi kwafin abin da zan rubuta kamar yadda na gaya muku. Kawai na yi pasting ɗin shi. In ina son na canza kuma yanayin rubutun zan iya shiga nan. Kun ga gasu nan kala-kala ko? Rubutun ai ya canza gashi nan. Shi ma zan iya ƙara mai girma ko kuma ta can wajen. Kun gani yana ƙaruwa yana raguwa ko? Sai ka ja shi inda kake so. Wannan duk wajen saita rubutu ne, ko ya kasance a tsakiya ko a ɓangaren hagu ko ta dama. Duka wanda kake so za ka iya zaɓa. Batun ƙara mai girma kuma daman nan ne. Kun ga yana ƙaruwa ko?
In ina so kuma na zaɓi style kala-kala wanda ba sai hannun ba, zan zo nan wajen, kun gan shi? Shi ne zai kawo min kala-kalan style ɗin da nake so na zaɓa. Kun gan su? Ko ɓacewa, ko ɓullowa daga ƙasa, ko daga gefe, ga su nan dai kala-kala. Sai kuma na zo nan wajen. Shi kuma nan wajen, in ina son rubutun ya jima ne, sai na ƙara mai lokaci. In ba haka ba, zai yi nan da nan ya rubuta. Sai na sa yes. Kun gani? Sai kuma na ƙara wani fejin in ina so, na danna wajen nan. Kun ga ya bayyana ko? Zan iya ƙara kome nake so a nan don bidiyon na yayi kyau. Sai na shiga sticker. Daga sama-saman nan sai na zaɓa abin da nake so na hotuna. Misali ina son na ɗan zaɓa kamar misali kwamfuta haka. Duk dai abin da kake so za ka iya zaɓa. Kun ga wani hoton kwamfuta, na zaɓe shi. Kun gan shi ya fito ko? Sai na ƙara mai girma. Kun gani ko? Na ɗan matso da shi, na seta shi. Daga nan in ina so kuma sai na ɗan ƙara mai yanayin jima da zai, na ƙara mai nan wajen. In ina so ya jima sosai kenan, na ƙara sakannin. Bari na ɗan sa rubutu wajen text ɗin nan, kun gani? Dama ina da rubutu na kai tsaye a ajiye. Bari na manna shi kawai. Kun gan shi ya fito ko? Shi ma zan iya rage mai girma ko na ƙara. Kun gan shi ko? So zan seta shi yadda nake so ya maƙale a kwamfutar kamar dama a rubuce yake. Amma kuma style ɗin zan canza. Kun gan su gashi kala-kala. Ina so ya kasance kamar irin flashing ɗin nan ne. Bari na ƙara mai jimawa ta yanda ba zai ɗauke da wuri ba. Na ƙara wani fejin. Ina son bidiyon na ya jima. Sai na zo inda na saba shigan nan. Na ɗan zaɓi wani abin shi ma haka, kamar mutum haka yana bayani. Kun gan shi ya bayyana. Na ƙara mai girma. Na seta shi. Shi ma bari na zaɓin mai motsin da nake so ya yi. Ina so ya shigo ne, sai na zaɓi shigowa. Duk ga su nan. Kun gan shi ya shigo da hannun dama. In kuma kana son gogewa, ga inda aka shiga nan wajen. So mun gama. Yanzu bari na ɗan rubuta ɗan kamar rubutu haka. Na shiga inda ake shiga. Sai na zo. Daman na rubuta komai. Bari na maƙala. Kun gan shi ko? Kamar yana ɗan yin bayanin rubutun ne. Sai yanzu na seta, na ƙara girma. So kun gani, sai ka zo ka seta yanda ya dace. Ko ka rage mai girma ko ka ƙara. Kai dai za ka seta yanda kake so. Bari na zaɓa wa rubutun motsi. Sai na shiga nan. Kun ga gasu nan ko? Bari na zaɓi kamar ya faɗo. Zan iya ƙara lokacin ko na rage. Kamar yadda kuka sani. Kun gani na rage. Shi kenan. Duk wannan gyara nake yi, ina seta shi, ina rage mai. Bayan ka gama komai da komai, sai ka zo saman nan. Shi na farkon nan shine kai saving. Za ka iya zuwa daga baya ka ci gaba ka ɗora. Sai kuma wannan shi kuma shine kai saving ya tsaya a cikin wayarka. Sai kuma na tsakiyar nan ka kunna ka ga ya yanayin bidiyon ka yake. A lokacin ne za ka tsaya ka lura sosai ka ga me ya kamata ka rage, me ya kamata ka goge, wani lokaci ne sauri nan da nan, wani lokaci ne kuma ya tsaya yana ɓata lokaci. Na ragewa ka rage, na ƙara ka ƙara. Shi ne wajen play ɗin nan zai sa ka kula da komai da komai. Kun gani komai da komai ko? To inda yayi sauri sai mu rage shi. Inda kuma ya tafi a hankali sai mu ƙara shi. Bari mu rage wa ɓangaren kwamfutar nan sakan kaɗan. Kun gani?
sai kuma ɓangaren nan wajen ina so bayan sakan in ya ƙare ya ɗan jima. Shi ɓangaren can ɓangaren jimawa ne, ko da abu ya ƙare ya jima a wajen. Daga nan sai ka zo kuma ka yi playing, ka sake gani komai ya gyaru kafin kai saving kenan. Kun gani ko? Kana yi kana lura kana duba kafin kai saving, sai ka tsaya ka duba sosai da sosai ga komai yayi, sannan sai kai saving. Kun gani ko? Komai ya saitu, sai ka ɗan zo ka ɗan ƙara waƙa in kana so. Ga su nan, ko kai recording kai tsaye ko kuma ka shiga cikin na wayarka ka zaɓa. Bari na zaɓa daga cikin wayata. Ga foldodina na cikin wayar, zan iya shiga duk inda na san akwai waƙa sai na zaɓa. Kamar waƙan nan sai ka ɗan kunna ta ka ɗan ji. In ba ta yi ba zan iya gogewa. In kuma ta yi zan iya rage volume ɗin nata, ko ta yi ƙara ko ta ragu, sai na danna OK wajen good ɗin na kenan. Sai na yi playing na gaba, zan ji waƙar ta fito. Komai da komai ya mana yadda muke so. Yanzu abin da ya mana raguwa shine mai saving. Zai mu bashi suna shi bidiyon namu, misali a ce project. Sai ka danna create movie. Shine yanzu kuma gashi yana rendering din shi, ma'ana yana saving din shi a cikin wayarka. Yanzu yana gamawa za ka gan shi a cikin wayarka. Shikenan ka gama saving din shi. Kun gani yana yi ko? Ka tabbatar duk bidiyon da aka yi ba zai wuce sakan 30 ba, saboda sa a status. Kun ga yanzu sai ka ce play movie ko share movie. Play in kana so ka gan shi. Wannan shine bayan ka gama saving ɗin nashi. Kana zuwa cikin wayarka wajen hotuna da bidiyo, za ka gan shi a cikin wata folder ana ce mata Benimi. So bisalam.